A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan wana jama'a jihar Kano da dukkanin al'ummar Najeriya, musamman musulmi wanda muka yi sallah yau a wannan rana ta 2 ga watan 5 shekara ta 2022. Muna addu'a Allah ya maimaita mana. Muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki a wannan jiha ta Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. A irin wannan muhimmiyar rana dama ce ta yi kira ga dukkanin al'ummar jihar Kano da ma 'yan Najeriya da su tsaya su jajirce wajen yin rijista ta zaɓe wacce ake sa ran Allah ya yarda za a yi a farkon shekara mai zuwa. Kuma dama ce ta in kira ga al'umma da su tsaya su tabbatar da cewa sun yi rijista da jam'iyyarmu ta New Nigeria People's Party NNPP domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba a wannan jiha da ma Najeriya gabaki daya. Jama'a assalamu alaikum. Ga sani dan jana na sani dan indo ya fito da launin waka da jam'iyya mai kayan dadi. Na jam'iyya mai kayan dadi. Jama'an Najeriya sai ku zo su ku karkasa kunnuwanku.